ya ce wa al'umma ai wannan abin yana da kyau, ya ja musu aya, ya ja musu hadisi. Sai kai barna sai sarki ya shiru saboda yana tsoron idan yi magana za a cire shi daga sarauta. Wannan shi yake kashe ƙasa. Shi kuwa mukami ba dawwamamme ba ne. Ya kamata duk sarki ya san wannan. Da dawwama ake a sarauta da ban yi sarki ba, ai wani yayi kafin ne. Kuma kafin yayi wani yayi. Kuma ran da Allah ya ce kowane mukami ne, ran da Allah ya ce ya kare, in baka fita da kafarka ba za a ɗauki gawarka a fitar da ita. To, civil society da sarakuna, ina ganin dukkaninmu mun ga abin da suke faru da malamai. Yau wannan kungiya ta je tana wannan siyasa, gobe wannan kungiya tana wannan siyasa, jibi wannan yana kaza. Kuma da aka yi shari'an nan shikenan a ɗauki kuɗin da ya kamata a sa a harkar makaranta, kuɗin da ya kamata a sa a harkar asibiti, kuɗin da ya kamata a sa a harkar ci gaba, a ɗauka yau an ɗebi malamai 100 kaza an tafi umra, gobe an abu. Mu tsaya mu duba kuɗin nan da ake biya, ana kai mutane umra, ana kai hajji, ana shari'a, ana hisba, ana wai, duk wannan kuɗin da ake ɗauka, ai kuɗi ne da ya kamata a sa a cikin ilimin yara ko da kiwon lafiya. Kuma ya kamata malamai su ce a za mu yi aikin nan na shari'a, amma kuɗin abin da muke so a ilmantar da yaranmu, a ba su asibiti. Saka sai mu da muke shugabancin al'umma da sarakuna da malamai da civil society mun yadda cewa babban abin da muke so 'yan siyasa su yi mana a yanzu shine a yi mana maganin yunwa da tsoro. Abin da za a yi mana kenan, kuma dukkanin abin da za mu taimaka musu a kai, na shawara da nasiha. Amma abin da yake na barna da sarakuna da malamai da lauyoyi da alƙalai, don alƙalai suna civil society, gwamnati take naɗa su, amma civil society ne, saboda idan gwamnati ta shiga haƙƙin ɗan ƙasa, alƙali ne zai